Ni da ita? Allah kiyaye mai gida, mata da ba ta kauna mu mai gida. Haka ne. Ko mata shanun ku yanzu da ta zo ta ɗebo waka kika kama an shi ki kwashe maganar ki gaya mata ba. Ni mai gida. A halin ku na sani kuna da rufi ne. A ɗebo waka kika kama mata da an shi. Shikenan kuma sai ki rigindi nake ce aikin cikin da abin da shi wannan dattijan miji na ya shirya. Ba zan gaya mata ba mai gida, ba zan gaya mata ba. illallah sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah na gode mu. Ana tsoron mu ne da iya. Wa abinci ba, kai, matan da ba na gallaza mata ba. Allah na gallaza mata ba ni din ba wanda zai iya ta dasu. Duniya. Dai ba ruwa. Ba ruwa. Wadaya kuma soyayya ta motsa ne da zuwa za mu ci tare za ta ga sabon salo yau za ta je riga wannan yayi ne kuma yau za ta ga bara ta alƙur'an mu je mu ci tare yau za ta ga sabon salo. Salamu alaikum. Baba ai. Baba ai. Barka dai. Ya gida tari asara ka tsaye. Ka tsaya ka zauna sai dai wani tunani kake ta yi. Dai ta nai. To kai yanzu ga tare ka fi so ka zo ka tarar ina munafincin mutane saboda Allah. Amma yanzu da ka tarar na shiru da sharbi na ina tarinta lazimi kai ba abin farin cikin ka bane. Ai ba a ce Baba Ari ya ce kaza ba Baba Ari ya ce kaza. Na zama mai gutsuri tsoma amma yanzu da na kasance ina gefe ɗaya sai lazimi ai ba a ce na ce. Kuma kana tunanin tsakaninka da kai da ɗan uwanka in kana tunanin da ɗan wayansa abubuwansa a gurinka me zai hana ka bayi kayansa a zauna lafiya? Alaka. Shi kenan kuma ba zan zauna nazari ba sai ka ce wai na ci hakkin ɗan uwana saboda kai fitsararre ne baka da kunya baka da mutunci. Daga faɗan gaskiya? Me na faɗa gaskiya ƙarya ka faɗa shashashen wofi. Ina ruwanka tsakanina da ɗan uwana? Kaɗai ka zaƙe. Na zaƙe ɗin. Banda sai an yi magana ki kawo ta kafa gilashi kamar fitilan tantan. Ta yi magana ku ce ku ne da tijan gari ya ku ne na arziki. A yi ku ne da tijan ɗiya matsiyata. Banda karambani da san a sani wai kai amarya da uzur ina kai na zuwa ka same ni ka ce wai za ka shiga tsakanina da ɗan uwana. To wallahi ka shiga hankalinka. Zage-zage kuma ina da yawan cizo wallahi talai. Ayo cizon ka na banza amma kada ne ya haife ka. Kai din mai shashashen wofi. Oho ka ba hankali. Ifa shawara na baka. Zo kana ta majalisar ɗinkin duniya ka kamun ba shawara ba. Su ne kullum a shawara yadda za a narka wata ƙasa. Kullum majalisar ɗinkin duniya a shawara yadda za a ba wata ƙasa bashi ne da za a ci mutuncinta. Tunda ka cinye kayan wani baka biya baya dole kai tunani. Da ne nake tunanin ne ba ka so.
ka zo ka kaba gilashi kamar fitilar tantan wallahi sai ka biya shi amma kana tunanin ka cinye dan da haka tunanin ne ba ka so dai je ka rubo mana ganga ka zo kai ta rintuma min kiɗa ni kuma ina rintuma waka to ai ni ban yi gada su ba Allah to ni tunanin na gada a'a kiɗan dai ka gada tun da dai ka bayyana dan ne dai tunani ne ko tale-tale bai fi ni tunani ba ka san shine zan ka zuba shi akan keke bayan keke kan kariya in ka dora tale-tale saboda tsabar tunani manta zai akan me yake daga nan kuma za a kai shi har gaban ta kai to ai tale-talen ne kai ma waye tale-tale kai din kai kuma biri kai kuma biri kai kuma biri tale-tale ne biri min biri ne a'a ka zo a kofar gida za ka ce za ka ci min mutum kar ka haɗa da safanan nan tsoron ka hannun ka nake tsoro wallahi ne kuma bakin ka nake tsoro bakin ku tsira karas daga faɗan gaskiya ga kanan kai mai bakin shan kankana in dai na ƙara zuwa na tunkare ka da irin wannan magana ka nuna min zaƙewa za ka zaƙe wallahi zan iya dukan ka wallahi kuma da ke banza wallahi ke rage sai na ji ban da kai wannan miji da suna hajja Allah zan iya dukan ka saboda duka ya sako shi ke nan duka ya sako dan banza da ya tashi kuma bai irin wankan nan na safa gaba ɗaya bugawa yake shi ba mushe ba haka kurin kai wasu mutanen ma in baki ya musu yawa ba suna warin kashi ba wani abu da ya sa na kira ka je mai faro na baka fito ba ne tun safe kuma gashi na so zan fita ne ba haka ne ko lafiya wallahi lafiya lau akwai dama ya shawara da nake so za mu yi da kai haka dai mu bi muka rage sauran yan uwan namu ba a nan suke ba haka ne ko ba haka ba wani tsakani da kai sai addu'a Ibro na'am me kake yi a nan gurin magana magana kuke yi magana tafi matarka amma ai ka san da cewar tun ɗazu ina jiran ka a can tsakar gida an gama aikace aikace ne ina jiran ka ya haƙuri wannan ma reni ne ya haƙuri shige mu je shige mu je kana ji ko ibro mata ta ce duk lani ai ban magana ba to zan kwanda kai ne muje muje mata ta ce duk lani ka ce dori na ruwa sai wani juyi take la ilaha illallah wannan yarinya kin mallake min dan uwa na gaba ɗaya ya fi ganin birbiri da mutunci a kaina ya fi ganin birbiri da mutunci saboda Allah Daluwa Sau biyu ne. Allah kana mun magana ka daina tsawa. To, kana cika mun Daluwa. Yaya ya cika ko bai cika ba bari duba dan in bai cika ba. Za ka koma ka so ka cika su. Ya cika. Bai cika ba zai sai ka koma ka. Allah ya kare ka sun cika. Aiki. Daman kariyar Allah muke shi. Ibro yanzu me ya rage? Mu muna da ta ce an dan me mu ai abin da kika ce ai shi za a yi. Abin da nake so yanzu shine ina son ka je ka kai nika. To, da kai. Ko da yake dai na ga rana ta yi. Dan me wai Allah ya halice mu ne? Ai ku mata dan ku huta ne, mu maza dan mu wahala ne mu nemo mu kawo muku. Saboda haka da abin da in rana ba ta yi ba, da abin da kika ce ayi za a yi. Ina rana da wani rana ba wani rana. Kin ga yanzu ma za a kai nikan a kai. Ba rana. Da kuma ina tunanin ma dai gara ka zage da kanka. Ka kwaɓe. Ka daka kullun garin geran anan. Kuma Saboda dakan inji yana dan daci amma dakan hannu. Shi wanda dakan maza da suke yar kansu anan. Ya fi gare. kuma wallahi dakan maza akwai laushi. Alquran. Dakan maza. Haba. Ko shi nake jin ana tallaga dakan maza ga dakan maza. Shi ne. Amma zan yi dakan nan bai da rufe kofar gida. Saboda gidan na an cika yawan baki. Ina son dakan maza amma ba yanzu dai an ji. To, Yanzu abin